one producer. Kwas sabuwar rawa yan mata kun yi gaba baya a hankali da takun ku kwas nace kwas sabuwar rawa yan mata kun yi gaba baya a hankali da takun ku kwas kwas sabuwar rawa ce kwas sai ku zo ku tantance kwas marke daban yake a itace girmamawa tarbiya ce wanda ya girmama ka kai ma ka girmama shi ka ji zance na kwas nace albishir zan baku sai ku buɗe hannayenku kana kuwa saka fafunku ni amini kurɗan ne naku daga ka bugan muke ba ku salon rawa da takun makwaras sama nace matakar ku bani kunya na san ku ai akwai alkunya ga ku yin gidan tarbiyya ga kiɗa na sai ku juya haba mai da wakar da ki taso ki janye gefe ki tsaya ki kalli takunmu da baya mai kwas mata ku zo ku ciro mu ku zo ku ci ganda ku zo ku ciro mu ku zo ku ci ganda ga romo ga ganda ga romo ga ganda haba kai rakode kau kyau kalar ta kunki kin iya ana ta baki gani kurdan da wagarki kin iya a sannu kike ta takunki da baya kin kware in aka ce kule kice tas kwas sai ku kama ta ta kuce mata sai ku aure ta tunda kun ji kalar sautin ta daga ayar kudu maka doka wanga sauti maka ce ku yi rawa babu batun tsayawa ku kwas a hankali da takun ku kwas